Akwai dai harsunan gida akalla 12 da ake magana da su a hukumance a jamhuriyar Nijar da suka hada da Hausa da Zabarmanci da Fulatanci da Buzanci da Barbarci da dai sauransu. Sai dai sabanin wasu kasashe inda kabilu da ke magana cikin waɗannan yaruka ke rayuwa irin ta wutsiyar kaza. A jamhuriyar Nijar waɗannan al'ummomi na kusan haɗe ne wuri ɗaya ta hanyar auratayya kuma akasarinsu ta bashin juna ne. Wannan ce ta sanya a lokacin da a yanzu muhawara ta taso a zaben harshen uwa da ya kamata a zaba a matsayin harshen ƙasa. Kowanne ke cewa shi ya dace. To sai dai Alhaji Isufu Mamman wani bagobirin Bahaushe ya ce babu ta baba harshen Hausa ne ya dace a zaba. In ka ɗauka kamar da waɗanda ma ba Hausawa ba ko Fulani ne ko Zabarmawa ne ko Buzaye ne ko Bare-bari ne duk suna magana harshen Hausa. Harshe ne wanda ake mu'amala da shi ta fannin kasuwanci kuma har ma a cikin wannan yanki na yammacin Afirka akwai ƙasashe dama da zaka ji ana harshen Hausa. To amma tunda ana magana ƙasa ne to ko ta tantama babu harshen Hausa shi yafi dace a nan ƙasar Nijar ya zama shine harshe da za a yi amfani da shi baya ga harshen Faransanci saboda yawan masu magana harshen. Sai dai a daidai lokacin da wannan bagobiri ke wannan magana Alhaji Baba Almakiya da ke zama tabbashinsa daga kabilar Zabarmawa ya ce harshensa ne ya kamata a zaɓa a matsayin harshen ƙasa. Ku dai a wajen mu shawarar zamu bada dai harshen da aka ɗauka duka ɗaya ne. Ni da kake gani na basan waye ne uwa uba amma kaga Hausa kamar jakin Kano ko dan shi ne Nijar in an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan wanga rana ta harshen uwa Zabarmanci zai galaba domin mun tabbata za mu samu goyon bayan Gobarawa da kuma Buzaye da ke tabbasin mu. Su bugajen da ke tabbashin nan sun ce su nasu har rubutu ke akwai haka ne amma mu sarakansu ne kenan dole ya kamata su bi mu. To amma a cikin wannan yanayi ne ma tsaman ba'auzanan asali Malam Alkasan Abdurrahman ya tashi inda shi ma ya kalubalanci tabbashin nasa ba zabar mana ga harshen da ya dacewa yau da Nijar babu kamar harshen Buzanci saboda yana da rubutu yana da tafina duk da ke aikaji shawarwari da dama ko Hausawa da Zabarma duk da ke Zabarmawa tabbasina harshen su ba wani yawa gare shi ba in kuma baya da rubutu to amma in ba dan haka ba maciya kihi si wata magana ai ba za su yi ba amma ya ce kaga za a yi magana gyaran dambu an san fi sabilillahi wurin su ne da cin fara. Amma ana cikin wannan takun saka tsakanin bagobiri da bazabarme da mabuzu shugaban kasar Nijar Janar Abdurrahman Chani wanda ya fice wajen sarrafa harshen Hausa da Zabarmanci kusan ba zato ba tsammani ya bige wa 'yan ƙasa da yaren Fulatanci a jawabinsa na rufe babban taron muhawara na ƙasa. Hala lady non, hala lady amen, pippe lady Niger, Niger gotor. Sai dai daga nasu bangare bare-bari da ke zama tabbashi ga Fulanin sun kalubalanci shugaban ƙasa suna masu cewa in duka mu sai dai Fulanji so munayi amma dai Kanuri indaram wato sai dai ya yi harshen Fulatancin amma Barbarci kan ba wasa ba ne. Ni dai ɗan kallo ne a cikin wannan rigima amma idan oga kwata-kwata yana da ja to ga wuri ga mai doki. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Gundumar Madarunfa da ke tazarar kilomita kimanin 30 a kudancin babban birnin Maradi na kumshe da albarkatun ruwa da na gandun daji mai kumshe da itatuwa, dabbobi da sauran kwari irin su kudan zuma da Allah ya albarkaci yankin da su. Hakan ne ma ya sa hukumomin gundumar suka kafa wani kwamiti na matasa kimanin 300 da za su yi aikin haƙar zuma a faɗin gundumar. Kanal Ilyasu Musa, shugaban ma'aikatar kare gandun daji ta gundumar Madarunfa, ya bayyana dalilai da hujjojin asasa wannan aiki a gundumar Madarunfa. Da an ce Madarunfa sai a ce garin ruwa, akwai ruwa kuma ga fore nan kusa, kenan an tabbatar da ko da yaushe akwai hori. Ko da wani lokaci akwai hori, ko da wani lokaci akwai ruwa, kenan harkar zuma ko da wani lokaci ana yin ta tana yiwuwa. Ana haɗin kai ake kenan in mun ka samu zuma sosai ana ina gani ba nan Madarunfa ba Maradi ba Nijar ba har kasashen waje sai mun kai zuma insha Allah. Hukumomin gargajiya da na bariki na gundumar sun ce za su yi iyayensu don wannan aiki ya ɗore. Dan Dado Hussein Ira Lambisa shine mai garin Madarunfa ya ce suna da ƙwarin gwiwa saboda matasan yankin da kansu ne suka zaɓi aikin noman zumar. Ku ne matasa kuka ɗauki harkar zuma tunda wakilan ku suka ɗauke ta. Mutum da nan 300 da aka ɗauko an ba mu an ce duk kowane gari ko mulkin Madarunfa kowane gari akwai ɗanta. Kowane gari an ɗauko yaronta. Muna watan a ce unwanin shi ba mu wata yawa ce.
Tuni dai wannan aiki ya soma gadan-gadan kuma aikin na tafiya kamar yadda ake bukata. Kamar yadda malama na Hadiza, wakiliyar asusun DRC mai taimaka ma wannan aiki ta bayyana ma DW. Komi yana tafiya yadda ya kamata. An kawo kaya kuma kaya cewa da rishi-rishi wanda ake kaiwa zuma take shiga ciki. An kai su kuma an dora su kuma muna da labarin cewa zuma wannan ma ta fara shiga ciki. Kowa yana tafiyar da aikin shi yadda ya kamata. Yanzu dai ta rage ga matasan yankin su tashi tsaye haikan su kama aikin da hannu biyu don cimma babban gurin da aka sa gaba. Akan haka shugaban kwamitin matasa na noman zuma Malam Hamza Usman ya gargadi dangin shi matasa yana mai cewa ina fatar an da Allah ya sami za mu aiki tare da su mai aiki da adalci mu kamanta gaskiya a ba kowa haƙƙin shi. Yanzu haka dai wannan zuma da aka fara haƙowa a cikin gundumar Madarunfa tana hankali ta fara mamaye kasuwannin birni da karkarar Madarunfa. Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maradi a jamhuriyar Niger.